ወቅት ስንት መከበዛው መከተፍከራል ባቡ ወተመከራንታ ተሽአት ኢንታጂያ ሙንዱ ምንዱ አከላ ለመከከማን ማሰሰ ተራ በቡኩሪሽ ንቺ አናጀያ ሰው ደባ ማለ ምንዱ ዘይ ከረተ ደሙሽየች አሮክት ኢራኒያው ወስ ቡከ መከራንታ ሽያባ አናጀያ ባቡ ዲሮ ማለም ታይላ እና መከፋው ኮንሽንቲ አጋ ካም ጎዳና ማለም ማለም ነው ያለው ማለት ሰው ለካ ሙንጀ ኩሎከ ሰንደ መከፈቲ ጋና አሎከቱ አወር ታያ ባው ወንዳ ከሰሊ ቡቲ ሱነደሽያ ትደገ ሹገባ ተሐጠፈ ሀይ ኩሎ ሎከ ሰንደ ሙና ጋና ማለም ጋና ወጃ ተሚማ ጋና አውቆ ነጭ ነጥወን ባይን ያቁጡ በጋራ ታይቶን ባይን አላህ ይቆርሽ ለተፈታቆ ማን ዛሌ ያሳ ማን አብነ ማን ነው ቆርሽ ለሞከር ተምሲ ተበጣያ ለይጂ ያዙ ተራው ማህደ ለይጂ እስቡ ወሃደ አንን መከተብሪሽ ያጋን ሀይ ዘዋ ወቅቲ ተባለ ዘለች ተባለ ለይጂ ሲዙ yadan kwanan zuwa gana ko zai iya bincike da yin labarin mu babban sha'awa wallahi tallahi billahi lahu la ilaha illa hu wannan ya faru kuma mun ba zai je zo a tabbatar wannan in zai fadi ko na gaba da zai ke faɗa gaskiya ne sai duk wannan da shi fara yin shi da shi labarin yana duk ko amuwa sai ta bakwai ya ce duk ta mun da yace mai na so za ku ga mashi cewaye shi ba da san da kawai nan ne shi a lokacin ba shi a bane da cewa lafi ta tawai shi shi ya tafi ko wasu ne ke fada ba hawan da ma'ala amma sai ta bakwai har a lokacin shi da san shi shi a ni goma shi a wani zuwa da sai ne yake bamani zai ci gajiyar tattaunawa da shi akan ilimi da sauransu ya gaba zai iya ba saboda akwai matsala na communication na yare sai da lokacin da shi kuma shi da yanzu ne mai iya tattaunawa da shi don da baba ya saba ture mai masa zai koyar da shi turanci halatta da yake da turanci sai kuma sallu ala muhammad wa ali muhammad allahumma salli ala yana dan ji amma ba zai iya bayyana ba ne ke kuma kira fara sale na sala sala dal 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 lokacin da sale yazo da shi a ji shafin mu hakku da salawa da ji cikin tsafafa duhu ba sai fa uzi Allah ya hudu hudu ghadihi wallahi a makaranta an da kusan su jawaba na wannan abu ya fa nata shi yana son musulunci amma hanyar da za a yi sarmai da shi gaskiya akwai matsala zan mai wasiyar aka dauke wa malam zale abinci ya aka hada musu abinci a yan lokacin da ya ce sabon sai Allah ya ku hurguru ni zan magana da shi na kuma wasiya kare girman kai gazi ya ce malam zale din da koyar ni yana da dan takbiya ko san takbiya ne ba sai na fara saboda haka mu ba wani mutum bane mu ba karshe yanci sai kuma muna ta fata yan uwan mu su zama shi'a muna jaddai lokacin da Allah ta'ala ya sa bayan an yi abin da ake cin shi waƙiya ta waliyan nan a ƙarshen ko kuma farkon 1994 da yasa na san wannan malam mai ne yana nan ya zo ya yi sallah ya yi azumi a nan da nan wata su ya kuma shi ne je da kasancin wa'azin fitinar tawayya ishima da aka yi na mallaka daga baya da kasancin ya bace an mai da shi cikin mp3 na maganar wannan sai da na karɓa a wajen wani ɗau